ma malam ta su wallahi yanzu duniya gaba ɗaya masu son biki ta yi ban baka wani labari to je tafi nan da nake cewa mu kai mu yi din nan eh da kai kira ni a waya ai kai wata ɗan hatta ne rigima ake yi a ba tsakanin wani abu biyu abu dole wajen mutum da akan ne a ce wa akan kudi mara yawanci ne da kudi ku ha ba kudi yanzu yayi gima to ai malam ta su to duniya ta bata ne san zuciya anan anan unguwar namu anan unguwar mu bayan layi makwatan alaji to ai kada faran cafa bakin ka ai ni ma suna fara wannan jawabin ni ma na ji shi na tuno ai na haka ba ina da makoci na eh alaji shi ne alaji ne da kai akwai saurin ganewa shi ne kuwa alaji kuna ji wannan ya bata da san zuciya kuna ganin yaya za a yi ai wannan mutumin saboda ya kasance mai san zuciya bane gode ki mana ya kamata mu je a kira shi a gwada shi zan kira shi ne akan zan mishi kyauta ina ganin kuma kyautar nan ba za ta wuce na miliyan biyu ba na'am gaskiya ne san zuciyar naki wannan gaskiya ne ko kuma dai kawai dai kudin ne kuke faɗa irin ƴan hasadan nan naki kawai a gwada taka na'am yawa kai zaka je ka kira shi akan mu gwada shi mu gani da gaskiya ne Allah ya ci masa Allah Allah ya kara ma maza maza ka je ka kira shi Allah ne fa Allah shi ne sai ka je ka kira shi yawa salamu alaikum Assalamu alaikum. Ah Allah ya taimake ka. Allah din yake bukatar ka da gaggawa. Allah ko wallahi tallahi. Allah ya sa mu dan samu na dan abu dan. Kana ji? Allah din yake son ka ganin ka da gaggawa. To ai shine nace da maka dama cancan dama nan ce maka Allah ya sa mu samu na dan magin nan zama ai wannan ya luza. Kai ma da ka san da yanzu ne nan ma sai a hankali wallahi. Gidan ne shi a hankali. Mu ma muna zaune da shi amma gaba ɗaya sai a hankali. Yi wallahi tallahi. Ya kamata dai mu je. An ƙara ma sati na biyu ban cika zan nan ba to ni ma kashi ban gurgura ba kake cewa abin da kake baka labari sati na ni ma za ka yi wata bakwai ban gurgura ka gida salamu alaikum awwa ka kira shi kenan alhaji nazo alhaji naji kira nazo ai na ga shi na fada shi yana bacci yawwa naji kira yanzu ka ya san an ce in ka eh ina ji da ba muna ga ne na sa amma ba da kira ka so sai muka ji sai na ji sun fara ban labarin ka gaskiya alamun kai mutunci ne to sai yanzu ai ka san abu bare in kira ka saboda mutunci kuma yasa na ce bare in kira ka saboda eh ina ji alhaji ko wasu dan shawara ne da nake so ka bani to Allahji to Allahji dama kyauta ce nake so na yi na miliyan 2 nake so na ma wani talaka to Allahji shine yawa Allahu akbar yawa in ji wani shawara ya dace a ce ka bani mi hi kyautan nan to Allahji ai ka yawa yawa to ni dai da farko dai shawaran da zan fara bayarwa Allah ya sa ni ne yawa Allahji tunda dai ka kai ni makocin ka ne Allahji zaka ka san yanzu mutane yanzu ba su cika abun nan ba yanzu gwanda ka Allah da ba cika nan gaba to ai Allah ji yanzu da ka bashi miliyan 2 da rabin nan eh gwanda ka bashi naira 100 naira 100 gwanda ka bashi naira 100 ah to naira 100 fa kace naira 100 ai ka bashi naira miliyan 2 da rabin nan gwanda ka bashi naira 100 bare ma ku mun da wannan yace gaskiya mun ne sheda gaskiya to yanzu dama ka san wani abu ne a'a dama fa kyautan nan kai ne nan ya dace a ce na wato tun daga faɗa haka yanzu ga ne ra 100 shi a je a sai na a bashi Allah ce a bashi ban ganewa